haƙƙi ne. Abinda nake son in ruhe muna da shi shine abinda ka faruwa wanda tsakani da Allah babu abinda zan ce muna sai mu tashi mu ci gaba da addu'o'i abinda mun ka saba dama dai kuna addu'o'in to a dora daga inda ake a ci gaba da roƙon Allah duk mai nuhin wannan ƙasa da wata musiba Allah ka mai da musibar gare shi in yana shiriwa Allah ya shiryar da shi na daga cikin naɗe-naɗen da an kai Najeriya kujera mafi haɗari ita ce kujera ta tsaro tsakaninku da Allah kujera tsaro ganganci da ita ba ganganci na da rayuwar 'yan Najeriya ba to ku kalla ku ga abin da ka faruwa an ɗauki kujera ta tsaro an ba mutanen da ba su da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da harkar tsaro tsakaninku da Allah akwai izgili ko babu izgili akwai izgili ko babu izgili misalin hu abin da an kai muna Najeriya kamar ka ɗau limamin masallacin ga ka kai shi asibiti ka ce don Allah shi ma mutanen ga operation sai a ce limamin nan bai da alaka da harkar likitanci sai ka ce ya Allah ka komi Allah ka kashewa shi ka rayawa a dai addu'a Allah shi bashi nasara wallahi Allah bai bashi nasara saboda ba a yi riko bil asbab ba shine ka ɗauki mutumin da game da harkar tsaro bai san komi ba ɗan kasuwa ne ɗan siyasa ne ka ɗauki harkar tsaro ka runguma mai wai a ce mutanen ƙasa su yi addu'a misalin wannan wallahi sai ka ba kanka misalai da kanka kaga izgili na ma kaka wa Allah ka ɗauko abin da ba daidai ba ka ce sun aka yi tahi daidai ka ce ayi addu'a ayi riko da sababi sai ayi addu'a kamar a cika jirgin sama na da fasinjoji za a kai su Saudiya sai ka tare mai keke napep agwagwa da buje ka ce kai taho don Allah tuka ka ce ka kai su a ce bai da alaka da abin ka ce Allah ka kai lahiya ko kai ka kai lahiya don Allah dai ku yi musu addu'a Allah bai jishe su lahiya saboda mi ba a yi riko da sababi ba ya Allah duk wanda ya kulla ma mutanen arewacin Najeriya wannan makirci Allah ka shiryar da shi yana da rabon shirya in bai da rabon shirya Allah ka wa mutane magani ne sannan ina kira ga malamai musamman khasatan malaman Zamfara wallahi ku tashi an kunno ma Zamfara wuta jama'a hankali na ɗaukar a ɗauku dodo a bashi ƙaramin ministan tsaro tsakaninku da Allah tsakani ne da Dauda ko ga maciji akwai misalin hu abin da ka faruwa yanzu zaman dodo ƙaramin ministan tsaro kamar kana aure da matana matakka ta tassan ma hankali ta ce wallahi sai ka sake ta ka ce kai bala'in son ta haka ta kai ka kotu ta tilasta ka ba ta takarda ka sake ta ko ba sake ta ba ta zo ta cika idda kuna fahimta bayan ta cika idda ka koma dawowa kai ta roƙonta ta ce kai ban hukumawa na san bala'in ka sai ta aure wani bayan ta aure wani tana gida nai sai ku fara samun sabani sai mutane su taru su ce ka zo wurin tsohon mijinta ya zanka faɗa ma formular da za a bi a zauna lahiya don Allah da kai da shi da ka iskowa an mahaukaci shine fa misalin yanzu a haɗa dodo da Dauda wurin ana son Zamfara a samu zaman lahiya duk duniya babu abin da dodo ka bukata kamar ya koma kujerar gwamnan Zamfara ko akwai abin da yake bukata kuma tsakaninku da Allah an yi ma mutanen arewacin Najeriya adalci mutumin da ya hito ya faɗa cewa ya yi rantsuwa da Allah yana magana akan ya ta'adda ya ce suna tare da manyan mutane ya ce an so a yi amfani da matsalar tsaro saboda sun ga da ita an haka da Jonathan to a yi amfani da ita don a kada APC lokacin bai koma APC ba yana PDP kenan yana nuna yana da wata masaniya ana haɗa baki da 'yan ta'adda a yi siyasa da rayukan mutane ko bai da masaniya kilif ɗin na nan duk duniya na yaɗa shi in akwai wanda ya iya tantancewa ko ya tura a tantance ya ce ba murya ce ta ba na kalubalance shi ya hito magana wai a ce wai sai na yi maganin Murtala Bello shekaran jiya wasu ke zuwa wurin yi mai congratulation wai an yi mai mukami yaka faɗa musu zan yi magani ne wallahi baka iya maganin Murtala Bello in ko kana iyawa ga hili ga mai doki kuna fahimta maganganun da ni faɗa baya wallahi ko guda ban jaye ba suna nan wanda suke haka nan suke kuna fahimta maganganun suna nan abinda nika son ku lura annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ne ingantacce yace man tawalla amalan wa huwa ya'lamu annahu laysa lizalika al'amali ahlan falyatabawwa maq'adahu minan nar don haka duk wani yaron dan siyasa ya bude kunne ne ba maganar Murtala Bello ta ba maganar manzon Allah na annabi yace man tawalla amalan duk wanda ya jibinci wani aiki wa huwa ya'lamu annahu laysa lidhalika al'amali ahlan ya san ba ahali na ga wannan aiki ba bai san komai ga wannan aiki ba bai iya ba an kai karamanje an ka burkaka an ka bashi mukamin kuma ya amsa manzo Allah ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar ya zabi mazauni ne a cikin wuta ka karanta silsila as-sahiha ta babban malamin Malam Nasiruddin Albani kaga hadisi ne ingantacce tantagariya manzo Allah ya ce duk wanda ya amshi wani mukami ya san bai cancanta da wannan mukami ba ya zabi masauki ne a cikin wuta annabi yayi gaskiya ko bai gaskiya ba cikin alamomi na tashin alkiyama wani sahabi ya tambayi manzon Allah cewa me alamar tashin alkiyama a faɗa mai yaushe alkiyama za ta faru annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza duyi'atil amana fantaziri sa'a idan aka tozartar da amana to ka jira tashin alkiyama duk sadda an ka tozarta amana alkiyama ta kawo kusa qala
kaifa idaatuha ya rasulullah sahabi yace manzo Allah ya ake tozatar da amana ya manzo Allah sai manzo Allah yace idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a wata ruwaya idza usida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a idan an ka jingina al'amari ba ga ma'abuta ne ba a dauko wanda bai da alaka tsakaninku da Allah akwai ma'aikatar da ya kamata a kai waɗannan mutanen ko babu akwai amma sai an ka dauko rayukan mutane to manzo Allah yace duk sadda an ka jingina al'amari ga waɗanda ba su ne ma'abuta ne ba a jira tashin alkiyama don haka kalubale ga mutanen arewa maganar cewa wai gwamnatin tarayya na son ta kawo tsaro wannan magana ƙarya ta duk wanda ya faɗa muku haka bai ma san me aka ciki ba to waɗanda a cikin bala'i su ne mutanen Zamfara muna roƙon Allah duk mai nuhin yayi amfani da matsalar tsaro don ya tada hankalin mutanen Zamfara Allah ka kare muna shi kowa ne duk wanda ka son ya kawo mutanen Zamfara matsala kowane na Allah ka kare shi Allah ga wuta nan an haso ana son a ruro ta ci arewacin Najeriya Allah ka kashe muna wannan wutar Allah ka yi muna maganin duk wani wanda ka yi muna kullakulla karkashin ƙasa yanzu dai kun ga 'yan siyasa kun fahimci cewa ba rayukan al'umma sun ka dame su ba kun fahimci cewa abinda ya dame su shine manuhohi na rayukansu manuhohi na 'ya'yansu manuhohi na jikokinsu to mu ci gaba da addu'ar da ta kauda waɗanda sun gabace su wallahi ita za ta kaushe su addu'a tana aiki ko ba ta aiki sannan bayan haka sai sako na ga gwamnan jihar Zamfara shine wa da ta Dauda Lawal wallahi ba lokaci na wanka ana tahiya ana yawace ana hotuna ba mun ga abin da kai kwanan baya na zuwa wurin Nuhu Ribadu ka tattauna da shi to yanzu ba shi aikin ka ba abinda aikin ka wallahi kama ɗaya bi tsammanin gwamnatin tarayya ta taimake ka duk wani ƙarya da za a yi ma da alim ba gwamnatin tarayya ba ta taimakon ka wanda suka nuhi da kujera aka son shi amfani da dama tai a kashe mutane da dama Zamfara a gano kasawarka don a ce a'a ai ba laifi ne na ba evidence shedodin da Murtala Bello ya faɗa suna nan duk mai so sai ya nemi a bashi shaida to tashi za kai iya kokarin ka Allah zai taimake ka Allah da ya dauki mulkin Zamfara ya baka sadda aka ganin baka tare da kowa wallahi shi zai taimakon ka in kai rike gaskiya mu abinda muka cewa abu na farko da ya kamata ka fara kotun local government da Zamfara ko wace local government ka dauki yan sa kai mutum 300 mutum 150 Hillani mutum 150 Hausawa a gama su da jami'an tsaro a taimaka musu da makamai su shiga su kama musu Bello Turji tsakaninku da Allah ana iya kama musu Bello Turji ko ba a kamo su an san gidajen su an san unguwannin su a naka kwamitoci cikin angunni akwai dattawa da sun san mutanen kirki don ka aba kabila guda saboda ka a samu zalunci yanzu akwai wata husuma ka hada su ka taimake su duk wata ka rinka biyan su albashi kaga yadda Allah zai taimakon ka mutanen arewacin Najeriya za su taimaka ma da addu'a duk wata runduna da ka ganin za ta yake ka Allah zai baka nasara amma kakka yadda da wani alimbo maganar sulhu da su Bello Turji wallahi bata taso ba in kai yadda da sulhu da su Bello Turji abu na farko dai ka zalunci mutanen Zamfara me dalili na cewa ka zalunci mutanen Zamfara saboda su Bello Turji yau kowa ya sani an yi amfani da kuɗin gwamnatin Zamfara an taimaki su Bello Turji cikin shaida ta hadda Janar Muhammadu Buhari lokacin da an ka ɗauke mutane 300 wata makaranta Zamfara Janar Muhammadu Buhari ya hito yayi maganganu yace wasu gwamnoni suna amfani da sunan sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi yanzu ha mai girma gwamna in kace za ka yi sulhu da 'yan ta'adda na farko za a sama sharaɗi duk wata ga abin da za ka ba su kuma tsakaninku da Allah yanzu ɗan ta'adda in ya zo gidan gwamnatin Zamfara don Allah an wa mutanen Zamfara adalci lokacin zuwan dan ta'adda gidan gwamnatin Zamfara ya wuce yanzu wuta kawai a tsakanin mutanen Zamfara da 'yan ta'adda wai lahimi an kai musu balle a ce ai sulhu da su don Allah ba sai kawo mutum lahi kake sulhu da shi ba mutumin da yayi zina da matanku yayi zina da ɗiyanku ya kashe na kashewa babu irin ta'addancin da su Bello Turji ba su yi ba su Halilu Sububu su dan karami babu ta'addancin da ba su yi ba mu abinda muka cewa a zo in dai da gaske aka yi a zo a yaƙe su kuma wallahi Allah zai taimake ka muna roƙon Allah ya bude zuciyar gwamna Dauda ya bude zuciya ta ya karbi wannan sako ya tashi tsaye ya hita batun wani magana federal government za ta taimakai federal government ƙarya ta yi babu wani taimako wallahi duk wanda ka nufi ya kawo tsaro arewacin Najeriya bai ɗauko waɗannan mutane ya ba su harkar magana tsaro don ya san ba su da alaka janar na soja da manyan jami'an tsaro an ba su ma'aikatan yaya ma an haƙara yanzu ha koyo za su yi tsakaninku da Allah ana cika jirgi da fasinja a ba ɗan koyo ku yanzu da Badaru da shi Dodo yanzu bidan ma suka yi a gwada musu yaya harkar tsaron take da ba su san komai ba ɗib suke ba su san wallahi kamar ka ɗauki limamin gana ka kai shi asibiti ɗauki limamin babban masallacin Gusau ka kai shi asibitin Gusau ka ce ma mutanen Gusau su yi hankuri a bar ma Allah ya musu operation suna yadda
to shine misalin ba dodo karamin ministan tsaro muna roƙon Allah duk makircin da ya kullu Allah ya ruguje wannan makirci ba zagi ne ka gudu ba dan ko ka zagi Murtala Bello duk abinda zaka zagi ne an dade da zagi ne da irin wannan mu abinda muka cewa zamfarawa ku hoshe ma Allah da kuka Allah nan zai ji kukan ku kuma Allah zai kawo muku mahita muna roƙon Allah ya kawo muku mahita Allah ka aza Dauda akan dodo Allah duk makircin da dodo ka kullawa Allah ka sani Allah ka walwale kullun da yake kullawa wai ba ku mamaki wai mafi yawan ƴan APC zamfara hari suka son akai wai akai hari su ji daɗi gwamnati to in an kai hari ana kai ma dan PDP shi dai da dan APC zamfara dan PDP zamfara duk cikin matsala suke don haka muna roƙon Allah ya sa a samu nasara akan wannan matsaloli sai abin da ya shahi generally arewacin Najeriya nan ma jihar Sokoto matsalolin suna nan amma abin da muke cewa alhamdulillah gwamnatin tarayya cikin maganganun da akwai maganganun da ta karba ko muna roƙon Allah nan ya saka musu da alkhairi miya abin da sun karba shine cewa a ba kowane gwamnan jiha naira biliyan 5 da wasu tireloli na abinci to babban matsalar da kun ka samu gwamnoni labari ya kai ga 'yan Najeriya an ba ku biliyan 5 din nan ba ta an kai gwamnati ya kai su gwamnatin House ya kama diba da shi da cabinet ne ba abinci an ka ce a rage radadin talauci da wasu tireloli na abinci muna roƙon Allah ya sa gwamnonin Najeriya ka su yi muna halin burgu Allah ya sa su yanzu tsakaninku da Allah ku dauki jihohi mu dauki misali da jihar Sokoto yanzu jihar Sokoto tsakaninku da Allah in an ka sawo masara da gumi da dawa na naira biliyan 5 an ka ce a raba tsakaninku da Allah ai ba 'yan gudun hijira ba duk Sokoto za a cishe su buhu dubu nawa za a sawo mafi karanci a she buhu 100 na abinci don Allah an rage talauci ko ba a rage ba muna roƙon Allah ya sa gwamnonin arewa su yi aiki da wannan dama da sun ka samu kuma muna roƙon Allah ya taimake su ya musu jagoranci kuma wurin rabon waɗannan kayan abincin tsakani da Allah in dai gwamnoni da gaske suka yi to ba za su ba 'yan siyasa ba me zai faru an ka ba 'yan siyasa an ba 'yan siyasa runhuna za a basuwa sai a ce ina ciyaman na ruhun mabera sai a ce gashi sai a ce ga buhu 50 nan na ruhun mabera tsakaninku da Allah suwa zai ba to su sauran 'yan jam'iyya ba 'yan Najeriya na ba 'yan Najeriya na ba a ba 'yan siyasa a samu mutanen da ake gani masu nagarta misali a nan Sokoto yanzu in za a yi akwai mutanen da ana kyautata musu zato sai a same su a basu a rarraba ma irin waɗannan mutanen su je su raba waɗanda su jin suka yi abin kunya na a samu wani talaka yayi korafin cewa an ba da haƙƙi ba su bashi ba don Allah irin wannan 'yan an yi mutane za su yi addu'a ko ba za su yi ba muna roƙon Allah ya kawo muna zaman lafiya waɗannan shugabanni da an ka kakaba muna Najeriya muna roƙon Allah duk wata musiba Allah ka kuranye muna ita wannan bala'i da aka son a jawo muna tsakanin mu da Nijar ya Allah duk wanda adda hannu cike Allah kai muna magani ne Allah musibobi da ke sauka Allah kai muna maganin su Allah wannan albarkatun noma da ake son a samu ya Allah ka tabbatar da su waɗanda ƴan ta'adda sun hafashe Allah kai muna maganin ƴan ta'adda ka kwato muna su subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik